Ke, zo nan. Ban gane yanzu ba kamar ya na zo. Aka ce ki zo. Zo nan. Wai kamar ya na zo kana min wani ihu. Ke, wannan tsiyar taki ce na gani a tattare da ke ta ɗan ja hankali na kin gane. Na ji kina ta ɗaɗɗage musu iyalci. Shi kashi kashi in dai ba tantakwashi ba ne, ba shi da daɗin sha'ani, ba shi da laushi. Ni ma ta sabgace ta kane. Kin gane ke mace ce ki raka lada. Amma dai in muka haɗu dole ki ƙara yi. Kin gane ba in gaya maki wani abu. Daga yanzu zuwa minti ɗaya na gaba zuwa ƙarshen rayuwarki har zuwa lokacin da ake baci. Rayuwarki ta lama ba taki ba ta datawa. Kin gane daga yanzu a kanki sai teku ta kafe rana ta zamo ba ta da haske wata da taurari sun daina ganuwa a sararin samaniya. Kaya sunanki? Hadiza. Hadiza ya kan yamin ne suna na Abale wannan na Kamazu. Na ce ungoku. A nan bayan layi nake. Ba mace sai dai kuma ni kin ga baraka ta yi karami. Ba ta yi occupying ɗina ni da ke ba amma tun da ne barewa yanzu zan tsinko mariya da ka saka ki a gaba kin gane amma an tura mata ina tattaka miki saboda yanzu kin sai mutane adamomi ne sai su kaɗo ma na dodo mata baki ban labarin ki da labarin ki zuwa nan ya ga ki ƙara step ɗaya kin gane ko sunanki daga yau teacher. Hau je in yawu. Hawan tura ki.